mu mutane ba muna zauna mu huta ba da dabbobi sai a ce da shuka ba ta zauna ta huta ai na zauna da ita ta huta waye ya sare shukan nan ba ta girma ba ni na nan na sare ta ko mu mutane ba muna son mu zauna mu huta ba to kullun na wuce sai na ganta a tsaye shi na ni sassare ta ta zauna ta huta lallai kai ma kanka ya gaji da tsayuwa a saman wayanka zan ebe ma shi kai ma ka huta na ku malam bibi ku shiga youtube channel koyo sacin din nishadi tv kuma na subscribe za ku samu sababbin komedo dan mu da zarar mun dora kai a kai mun gode mallan kashe rami a hukunci ne hukunci ne daurin kurkuku ashe ni ma mai layi ne taba kashe rai ku kama ni a kai ni kurkuku in huta da sayan abinci sha banza ba ni saki sayan abinci hukuncin wanda ya kashe rai a kashe shi ni ba mutun ne kashe ba daddabara ne kashe ko tantabara ce sai mun kace ma kai san kai kai wallahi baki san kai ne ta yi musu sai baga sallah mun ka yanke ta na ku malam bibi ku shiga youtube channel koyo sacin din nishadi tv kuma na subscribe za ku samu sababbin komedo dan mu da zarar mun dora kai a kai mun gode